mai sama wahidin ahadin Allahu sarki Allah mulkin kan duniya kuma ba aboki Allah ne kadurin manya shaka da dane maki Allah ta yabo cikin aminci ban kuskure Allah kokar darajati mai tabar da ba ayyashi ba sallim wa tasallim a gurin sida abin yabuna Allah sayyidina anbiya muhammad abin yabuna Allah ali wa sabati san ku yana araina da auliya rabbuni ban mare guda ba faukan darajati me mare tabar da ba ayyashi ba ummi kai sayyidana nake kara duba na sun kui da kaina ake ba dan kadan ba san ku nake a rayuwa ta ba dan kadan ba mai san ku bai kasance a cikin ya ba faukar darajati mai martabar da ba ayyashi ba sultan la auliya shehu ahmad attijani dikan fatima san ku na da jazzabani da na kira yi sunan ka sai mai sai abani to a kara lamani a kaina ba dan kadan ba faukar darajati mai martabar da ba ayyashi ba ya mahamudu urwatul wuska zarkakke dan daraja da martaba Allah ke wata ke wanda yazo shi duniya duk ya saka